duniya ta ƙare. In ka ɗauko tarihin mutum, duniya abin da aka sani na tarihinta wanda malaman archaeology suka gani, tana da shekara biliyan 4.5. Banda wanda ba a sani ba a gani a wani zane ko wani abu. To ɗan adam shi kuma zamansa a ita shekara miliyoyi ne. Amma annabi alaihi salamu sai ya ce da mu tun daga lokacin ɗan adam ya fara zuwa har zuwa tashin alƙiyama kwatankwacin awa 24 ne. Amma shi daga ranar da Jibril ya zo da Iqra sai haka da ni da alƙiyama kamar haka muke. Sai ya ce kwatankwacin mu al'ummarsa alaihi salam shi ne kwatankwacin sallar la'asar zuwa faduwar rana. Kaga a cikin awa 24, kaga in ka ɗauka daga azahar zuwa faduwar rana za ka samu awa 3. To kaga awa 21 ta tafi, saura awa 3 kawai ta rage. Isa ya ce Yahuda da Nasara, Allah ya ce musu ga aiki na bayar, zan ba da jinga zan biya, amma ƙiraɗi zan bayar. Suka taso tun safe suna yi, can wajen 12 sai suka gaza sai ya watsar da su. Sai sake wuce akwai waɗansu za su karɓa, suka sake karɓa ce ƙiraɗi ɗaya fa zan bayar. Su ma suka tafi sai da rana ta yi la'asar, su ma sai suka gaza sai ce wannan za ku karɓa zuwa faɗuwar rana ko naku ninka muku biyu zan yi na ladan. Sai aka karɓa ce to mu ne waɗannan. Sai Yahuda suka ce dan me za ka yi mana kai ce fadali asha aktasbiha man asha. Allah ta ce wanda su aka zama saka ne wa al'ummar. To saboda haka daga wannan lokacin da Iqra ta sauka zuwa yau shekara 1400. Awa 3 da ta rage an samu shekara 1400 da 40 da shida ko da 50 ma. Ai ta ga akwai ƙarin 13 a can. Wannan na hijira ne ai. 46 to ga kuma ƙarin shekara 13. Nawa kenan 50 da tara. To awa 3 an shiga wannan. Yaushe ina duniya take? Ta ƙare. A kanta mutane za su yi ta riga ta riɓe. Mafi yawan mutane in sun yi irin wannan ba su fiye daɗewa ba ma. An kuma manta wanda izo ya je cinye zalunci da ‘yan uwansa, ƙwace musu dukiyarsu na gado da ya cinye, a ƙarshe kuma je kai su ƙara. Aka je aka zauna ranar farko ran da ana gobe za a koma in mutu. Suka ce manya za a yi masa ne sai yafe masa za ku yi dan uwanku ne. Ai ba daɗewa ake ba, wannan magana ko shekara ba ta yi ba. To mutane ba sa kallon abun nan, duk wanda ya kuskura wallahi ya mutu ɗin nan. To fa abin da ake faɗa fa sai ya gan shi. Dan ba wasa ba ne, ko bai taɓa ganin wani ya je ya dawo ba. In ya je bisa kuskure to ya faɗa cikin halaka. Ya kamata mutane mu shiga hayyacinmu. Kuma wannan duk abin da ake ba wanda zai kuɗi. San duniya duk wanda ya sare mata sanda baya samun ta. Ita wanda suka fi ƙarfinta suke gudunta ita take neman su. Amma wanda yake neman ta wane shi? Ana faɗi labarin malam ba? Wanda yake malaminsa tsinin baki ke masa yake masa raki, an bar shi talauce kaza ka ce je ka karanta wani abu. In kin warke ka zo ka gaya mun. Ya mafarki ya ga mutane akan ingirmin dawaki su kwana. Can sai ga wata mace ta to tana wuri ina wa'ansu mutane na. Ko ƙurarsa ba a gani tuni sun yana. Ta ba hanyar ina ko ƙura ba ta gani. Aka jima sai ga wani gurgu yana jin gindi tenkis. Ina matan nan ta yi aka ce can ta yi wai ya bi. Malam ya ce masa to wannan masu ingirman dawakin su ne masu gudun duniya. Wannan bacin duniya ce neman su take sun fi ƙarfinta. Wannan gurgun ku da yake jan gindi kai ne. Da kace wani ba kai saka same ta ba. Wala duk wanda sare yake wannan ma irin wayannan za ga baya tsina na komai.
shi bai ciwo bai shafu bai komai ba, ko a jikinsa ba za ka gani, ba shi da kwanciyar hankali, ko in ka gan shi a firgice ana neman sa ruwa a jallo ko yaushe. In ya ci da iyalinsa kuma babu matsalar ku kenan, kuma iyalinsa gaba ɗaya ya cuce su. Dan ya ci da su da haramun gabaki ɗaya ya bi zuba musu dafin da Allah ba zai karɓi abun da suke ba. Ya kamata ko ba don Allah ba mutum in yana son duniya ta zama masa kwanciyar hankali ya tsaya ya bi ƙa'ida. Balle kuma ya bi Allahn haka ake so, Allahn ya isa a bi shi. Manzo Allah sallama zaɓin mu Allah ya aiko mana su ya sa mu ne al'ummarsa. A jiya mun karanta da yake cewa Ibrahim alayhi kansa yana so alƙiyama ya shiga cikin al'ummarsa. To wanda yake da wannan shine za kai kana al'ummarsa kake fanɗarewa? Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe, Allah ya sauwaƙe.